shi ma da mun ba a bada komai ba, amma mun yi certificate na 31. Sai kuma shi ƙasa shi ma tiyamin ya kasai, shi ma ba a karɓi komai ba a kansa. Sai shi kuma wannan power hill yana jiran ne RETC na bebeji saboda abin asphalt tsohon rate ne. Shi kuma mun yi lissafi da shi kudin da suke hannun shi 120 wani abu ne, 21-22 yana da vocan da ba a biya ba, shi kuma 100 ce an wani akan bebeji, akan bebeji. To yana dan Niger nan su ne wannan ba mu da ke su kurin yanzu abin da suke magana suna da certificate ya kusa na 140 wani abu miliyan, suke son in an biya sai su ba da wannan kudin da an biya suka ce za su bayar. Shi bai da kes duk sanda aka ba shi kudi yana bayar. Sai wannan kofan mata a kan karofi tiyamin ne 3 miliyan. Sai the same electoral din da su wannan sanka adala 2 miliyan, su ba ma a ba su wannan advance payment ma ba a biya ba, sai an biya advance payment din 16 miliyan. Suna aikin sun yi nisa. Sai kuma tiyamin again kofan mata shi ma da mun ba a bada komai ba, amma mun yi abin da zai bayar 9 miliyan 160. sai a sasko abin da ya kamata ya bayar yanzu sofa 20 miliyan. sai kimfes abin da zai bayar sofa 3 miliyan. sai wannan malamijo zai ba da 19. sai gerawa 10 miliyan 200. sai hamshak 6 miliyan 550. wani dan tarauni ne. sai ungugu electoral su 22 miliyan wanda suke aikin halwa, wanda suka yi lamido jikin gidan badaru, wayannan da an kawo maka. wannan takardar ɗazu ce wacce MD ya baka. ai mun dan bubbuga ne da zan yanzu dai mutum biyu sun yi turjiya, na ce mishi to ni gaskiya sai dai su zo da kansu su gaya mun zan yi turjiya. SDY ya ce ba abinda zai bayar. no haka dai shi ya gani ya ce mishi, ni da shi ya gani haka ba. a shi ne na ce sai ni da shi na ji in ya ce ba zai ba dama ai ba lalle ba dole. kaga yadda abin yake an yi su block dala tiyamin akwai 10 miliyan 571 da za ka ga suna a ƙasa da biro nan ƙasa. shi kuma SDY da sofa abinda zai bayar 9 miliyan